kai Allah ga ban aka ma wani karin maganan bara ka iya gane me aka ce ba wallahi. wait ƙarya ne Kaga kabba kaga kafi ni kaga to ni in dan haka fulani. ne in haka ne Na ni fa wani ka gasa iya da- karin wait magana. To ayi ni wata gasa da kai zaka ga karin bagala biyu ban gai duk wanda ya fi wannan. duk wanda mu Na- koma na- gefe ta- yawa shi kakka kenan. wadi dan in na dama ni ma wato za ka saboda kai ba yaran ka ba. Shikenan na ji za a yi za a yi. Ni zan fara tambaya. A'a, ni zan fara tambaya. Bari na fara tambaya ka kawai. Yanzu idan gaya ma karin magana ɗaya in dai ka gaya to na yadda ka kana biyu in dai ni ban faɗa ba to na yadda ka biyu. A'a. Kana ji na Ina da ji, ya kawai na zan hirya, faɗa. ina ji. Can baba na ɗaka. Gemu na waje Bari in gaya ma ɗayan nan ni kuma za ka gaya mana ji. Shanu na 1000 maɗaurin su ɗaya. tsintsiya Shikenan ni yanzu za ka tambaye ni. In na gaya ma ka gane in dai na gaya ma kawai na yadda in ban gaya ma ba na yadda ka fi ni in kuma na gaya ma wallahi na ji ka. Shikenan ina jin ka tambaye ni. guntun gatarinka Ba shi da daɗin aiki. Sai mu ce wace mu je ta gaba. kowa ya bar gida Me? kowa ya bar gida A sa mishi kwado.